Gina tashar nan ta Dryport ta tsamiya a ƙaramar hukumar mulki ta Bugudo wata muhimmiyar hanya ce ta zuba jari da za ta iya sauya fasalin tattalin arzikin jihar Kebbi gabaki ɗaya. Tsawon fiye da shekara guda kenan da aka yi ba tare da fara aikin na tashar ba, wanda hakan yana hana jihar da al'ummar amfana da wannan alfanu da ke tattare da aikin. Duba da kyakkyawan matsayi da kuma cikakken goyon bayan da al'umma ke bayarwa na tashar Dryport ta tsamiya, wadda ke cewa za ta rage cunkoson tashoshin jiragen ruwa na teku tare da sanya jihar Kebbi ta zama wata muhimmin ginshiƙin harkokin sufuri da kasuwanci na yankin. Wakilin mu Hayatu Bala Nasarawa ya ziyarci tashar, ya kuma ruwaito mana cewa mutanen wannan yanki na garin da kuma sauran mutanen yankin na kokawa da kuma roƙon gwamnati da ta mai da hankali wajen ci gaba da wannan aiki. Ga dai yadda rahoton nashi ya kaya. Wurin da aka ware domin gina Dryport ɗin yana da muhimmiyar matsayi ta fuskar hanyoyin sufuri, kuma ana sa ran zai rage cunkoso a tashoshin jiragen ruwa na teku tare da sauƙaƙa jigilar kaya. Haka kuma zai buɗe sabbin damammaki na tattalin arziki ga jihar Kebbi da ma yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shi ne katafaren filin da gwamnatin jihar Kebbi ta keɓe a nan garin Tsamiya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar ta Bagudu a jihar Kebbi, inda za a yi Dryport, wato wanda zai suka kama 'yan kasuwa wajen za su dinga kawo kayan su suna ɗauka suna wucewa a cikin ƙasa Najeriya. Duk da yake kamar da kuma gani a aiki bai kankara ba a wurin, amma mutanen ƙauyukan sun tabbata mana cewa idan wannan aikin ya kankama ba wata zai haɓaka tattalin arzikin yankunansu ba, a'a zai ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin Najeriya, Benin da kuma Nijar Kebbi. A yayin ziyarar mutanen garin Tsamiya sun bayyana cewa Dryport ɗin idan aka kammala shi zai zama tashar sauke kaya ta cikin ƙasa, inda za a riƙa ajiya, tantance kaya ta kwastam da kuma sauƙaƙa harkokin kasuwanci musamman ga manoma da 'yan kasuwa a jihar Kebbi. Mazauna ƙauyen Tsamiya sun nuna farin cikinsu da wannan shiri, suna masu bayyana cewa aikin zai samar da guraben ayyukan yi, inganta ababen more rayuwa da kuma haɓaka rayuwar al'umma. Sun kuma yi alƙawalin bada cikakken haɗin kai tare da kira ga a hanzarta fara aikin. A nashi ɓangare wakilin na hakimin Tsamiya Yarima Abubakar S. Tsamiya ya ce, ɗaukan dogon lokaci da aka yi ba a fara aikin ba yana ragewa 'yan kasuwa masu son saka jari ƙwarin gwiwa da kuma hanawa jihar Kebbi samun alfanu da ke cikin harkar. Yarima Abubakar ya kuma sake bada tabbacin goyon bayan jama'arsa ga gwamnatin jihar Kebbi da kuma masu ruwa da tsaki na sha'anin samar da Dryport ɗin a duk lokacin da aka fara aikin gina wurin. Da yake zantawa da gidan talabijin na Third Eye Africa, babban daraktan gudanarwa na hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Kebbi Dr. Kabiru Kamba ya ce, shirin gina Dryport ɗin haɗin gwiwa ne tsakanin jihar Kebbi da 'yan kasuwa. Kuma idan aka gina shi zai haɓaka tattalin arziki wanda kuma zai janyo hankulan 'yan kasuwa masu son saka jari. Zai kuma bunƙasa harkokin sufuri da kasuwanci. Ya ƙara da cewa, ƙananan sana'o'i kamar wuraren cin abinci, kasuwanni, wuraren saukar baƙi da dai sauransu za su bunƙasa a garin na Tsamiya a sanadiyar Dryport ɗin. Ya kuma bayyana cewa Dryport ɗin na wuri mai muhimmanci na bakin iyakar ƙasashe uku wanda ko bayan bunƙasa tattalin arziki zai kuma inganta zaman lafiya da al'adun ƙasashen nan guda uku na Nijar, Benin da kuma Najeriya. Dr. Kabiru Kamba ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Kebbi ta cika nata alkawali da ke cikin yarjejeniyar samar da Dryport ɗin na samar da fili da za a yi amfani da shi. Ya ƙara da cewa a halin yanzu gwamnatin jihar Kebbi na jiran 'yan kasuwa su zo domin ci gaba da fara aikin gina tashar Dryport da fara aiki da shi. Ba kawai zai samar da guraben ayyuka ga matasa ba, zai kuma samar da kuɗaɗen shiga ta hanyar haraji, wanda zai taimaka ainun ga tattalin arzikin jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Daga nan katafaren filin da gwamnatin jihar Kebbi ta keɓe domin yin wannan Dryport ɗin a garin Tsamiya da ke ƙarƙashin ƙaramin hukumar mulki ta Bagudu, Hayatu Bala Nasarawa, Third Eye Africa.